wallahi gwanda ya fara yin wasiya, don in ba sa ba su ya mutu, saboda babu kulawar. Ya bi layi, sannan ga kuɗi kullum, shi ba mai ciwon koda kullum yana buƙatar kulawa. Duba kansa, ku duba ciwon kansa yadda ke bala'in kashe mutane, yake kama mutane. Bini bini alhaji wani ya mutu, kansa ce ta kashe shi. Bini bini wance ta mutu, breast cancer ya kashe ta. Wane ne wannan, tomo kaza ya kama shi. Akwai injunan da wani likita yake ban labar, duk wani abun na gaya muku ne a bisa ilimi, ba wai da ka ba, don ba fanni na bane. Wallahi wani likita yake gaya ce ai akwai manya-manyan injunan da a duniya su ake gadara da su akan magance harka ta kansa. Wallahi duk Najeriya babu. Idan ciwon ya kama ka, wallahi dole ko ka tafi India ko ka tafi Egypt ko ka